ga kowa rafa ka ya huta an goga safiya sha nema uba gurin Aliyu hada da Muhammad kai ka zama dan baiwa abba gurin baban gida da Abdullahi abba gurin Nazifi Isha kun ji mai ilimin nan abba gurin Ummi Sa'idu Allah ja a gaida abba ga Nafisa abba ga Hamsar mai ladab sannan abba gun walida abban Maryam ina gaishe ka Sa'idu Abdul Malik Sayyidi farin gani abin alfaharin mu gaba ka ja mu je zaki Sa'idu ba a mai birki abba ma lafiya ka tashi lafiya abin faharin musulunci Sa'idu ya zamo mana barko da mun rafa ka ba wani tarihi bare wani kayan karce mu murocin bisa dutse baya fita in bai shirya ba kaka akan nigiwa mun kawa kai ki aikin girma idan kana gaban su magauta san ma ba zai yi sun mota ba Sa'idu Abdul Malik Sayyidi Hadimin ofisa mai girma baka ja mu je zaki Sa'idu ba a mai birki a kwamba lafiya ka tashi lafiya kan ne gurin zakin fama a dole in gaida su malam Allah Hassan Abdul Malik jarumi gurin nema sannan malam Mustapha bai halin da ta kone Allah Hassan Abdul Malik dole in gaida ka domin shi Hassan ya biyo halin yayan nasali idan yana batu ana biya nai domin basan ruwa Sa'idu Abdul Malik Sayyidi farin gani abin alfaharin mu ka ja mu je zaki Sa'idu ba a mai birki a kwama lafiya ka tashi lafiya abokai wurin mai girma dole in gaida ku ina Dr. Ibrahim Ahmad MD Lawal Abubakar maintenance officer mai girma Allah shi ya so ya daga ka sannan ina malam Nuhu Sani mai ilimin addini malam Nasiru Salihu waran kyauta ko ba shi da ruwa Alhaji ya Suleiman Nuhu maza gun aikin girma sannan malam mai anguwa Isa ina gaida ka a baituka na mai alfarma Sa'idu Abdul Malik Sayyidi Ademin ne ce yana Muslim Hospital godiya mai girma godiya mai